Hello baby. Ya hakuri da Allah network ne wallahi yana ɗan rawa wallahi tallahi. Ina jin ki. Baby ina ɗan zuwa da Allah. 1 minute, 1 minute. Kake nisa da wai ki faɗa Allah na ɗan yi wani bako ne. Barka dai. Yawa. Na wani? Na gajiya. Ya gajiya. Ya aiki. Da Allah waya ni babu aro. Kai ni kiran waya. Waya? In ara ma waya ka kira waya? Malam ka ga yanayin rayuwa ne yanzu kana tafiya ma an kwace ma waya balle kuma a zo a ce ka ara waya. Ni kai rike. A'a ba zan Kira. da gani mutumin arziki ne kai. Me lamba? Amma dan Allah minti ɗaya za ka yi. Kaga da ka shigo ka ji ina magana baby. Matar da zan aura ne wallahi muke magana. Daɗi soyayya wallahi tallahi. Dan Allah Soyayya kai. Da ni ba daɗi. Ni ma mata waya soyayya ni ita. Kai ma budurwa ka zaka kira? Mata. Oh kana da mata? Allah sarki. Dan Allah kaka wuce minti ɗaya dan Allah. To. Yawa tana ringe. Ta a kudu. Hello zaka ce. Yawa. Hello. Haka na ce. Hello. Mama ce? Mata. Matarka. Yawa. Da na gode. Kaji?